Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Aisha Humaira. Akwai wasu mutane da suke amfani da sunana a WhatsApp da Instagram, suna amfani da sunana suna cewa mutane su ne Miss Aisha Humaira, the CEO of Binomo Investment Services. So gaskiya ba ni da wata masaniya akan menene ma Binomo a iya rayuwata, ban ma taɓa jin labarinsa ba. Mutane akalla sun kai 50 da suka min maganan abin. Wasu sun turo min chat ɗin, wasu sun ce suna son su confirm cewar ni ce, wasu kuma sun riga da sun tura kuɗin. Har ta kai ga a group chat sai a tura hoto na irin WhatsApp group chat haka, a ce mutane su yi hankali da ni yar damfara ce da sauransu. Gashi nan ga kuɗin da suka tura min, na ce musu zan ninka musu kuɗinsu da sauransu. Ni ban ma san yadda abin yake ba. Kawai dai abin da nake so mutane su sani cewar ba ni bace, ba ni da alaka da shi. Dan Allah dan adam mutane su yi hatara. Wanda aka cuce su Allah ubangiji mai da musu alkhairi, waɗanda ba a cuce su ba Allah ya tsare su. Su kuma mutanen ina fatan Allah ubangiji ya tona musu asiri. Na gode.